kamar yadda motoci suke tafiya suke barin abubuwa a baya, haka zalika ni ma na tafi na bar abubuwan da suka faru da ni a baya. A yanzu za ku samu cikakken labarin abin da ya faru da ni a baya. Sunana Sharifa, ni haifaffiyar 'yar Gombe ce. Ina zaune da mahaifiyata da mahaifina da kuma ƙannena. Karatu ne ya kawo ni garin Kano, inda nake karatu a BUK a cikin jihar Kano. Na haɗu da mutane da dama, a cikinsu akwai babbar ƙawata Salma, Zai da kuma saurayina Abba. Sai sabon saurayina da na yi wato Sharif, wanda nake sa ran zai sauya mini rayuwa. Kwatsam sai iftila'i ya same shi ta sanadiyyata. A ranar da Abba ya kai kuɗin aure na tabbata ba shi da 5,000 tashi ta kansa. Amma ashe a wannan rafin me aka ɗaura min aure. Baby Hausa. Idan Allah ba za mu kwana ba. Haka zan tafi ko kuma haka za mu tafi. Kai ma ka san ba zan taɓa tafiya in barka anan wata shegiyar yarinya ta zo ta maɓade maka ba. Ai na riga na gaya miki cewa matukar kina numfashi babu wata mahalukiya da ta isa ta shiga cikin wannan zuciyar tawa. Baby kai dai raba ni da daɗin baki irin naku na maza. In kyale ko ta isa walwala yarinya ta zo ta kwace min kai? Cokki. Diya wato zargi na ma kike ko? Zargi kuma? Kai ma kanka ka san ai bana zargin ka. Inda da zargi tsakaninmu da kai ba zan taɓa barin ka zauna lafiya ba. Yau babu abin da zai faru. Tun babu magana cin amana tsakanin ni da ke kin sani. Na sani. Kuma na yarda da kai fiye da kowa a rayuwata. Yanzu tashi kawai tsarwa mu tafi kaji? Studio. Baby, wallahi ba na gajiya da kai. Ji da ke fama mu kwana har safiya. Ina binkin. Ba abin da ban gaya miki ba na cin kwana kika ce wai gida za ki tafi. Kai, rufa min asiri. Ka manta na bar yaro a gida ne? Zai iya neman fa babu mai bashi. Ni kuma na yi nisa da shi. Me zai sa ba za mu je can mu kwana ba? Ai mu je can kai mu kwana. Kai ka rufa min asiri. Yaron nan idan ya fahimci me tsakanina da kai, wani tunani kake ganin zai? Ka fa san yaran yanzu da wayanku ake aihuwanku, musamman ma shi ba gidaje. Shi kenan to yanzu sai yaushe kenan. Ko gobe ma. Tun da ban sake ɗakin ba, in ce musamman na shi kenan. Baby, yaya? Wallahi ke ma kin sani cewa ba sai ka ce komai ba. Tun tura maka kuɗi dama. Ofe zan sama kowane banki. Sama yi biye. Kan gama kina da shi. Akawuntin maji daɗi na suka tambayar da shi. Kai na bude gaskiya na ji daɗi. Tuni love. Thank you my shi sa nake ƙara son ki wallahi. Ina son ka ni ma. Ko kula min da kanka right to thank you. Bye bye.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sharifa ya na ji kamar kin fito ne ina za ki je? Am dama abu ne na karba a kantin Lamida shine nace bari an faɗa maka. Wai sau nawa ne zan gaya miki idan za ki fita me yasa ba za ki min waya ba ko ki min text? Kai haƙuri dama abin da yasa nace bari an faɗa maka saboda babu kuɗi ne a wurina kuma kaga ban saba karɓan bashi ba. Ina gudun ne kar daga baya ka ji kai min faɗa. Shikenan yanzu zan tura miki kuɗi ki je ki siyayya. Amma kina ji na? Da Allah ina so idan wani ya kula ki a hanya kada ki kula shi. Ki kare mutuncinki ki kare kanki kawai. Kina ji na? Insha Allah hakan ba zai yi ba kai ma kuma kanka ka san halina. Zan miki duk abin da ya kamata amma ba na so ki karya min dokata. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Akwai ɗan wada kuwa? Ɗan wada? Akwai. Guda nawa kake da shi? Ai na gaya ma ko nawa kuke bukata za a samu inda ya yi daidai da farashin ba ku da matsala. Mutumina. Guda nawa ya kamata makarfa ne? Wurin da ne. Za mu samu dozin biyu kuwa. Ai ko nawa kuke so ba ku samu. Don ma ba mu da shi hannun sai mu sa kawo. Kawo kayan aiki. Ana gaya mu ko nawa ne kuke bukata nan wajen. You are under arrest. Maya. Da arrest kuma kamar ya. Kuma sir. Wajen sana'ata ne ba. Kuma sir wani. Officer har da hanko kuma. Dan ke da to babu wanda zai cire min shagon ai. Ba wanda zai cire min shagon. Abba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Ya me yake min? Ina min shagon tabbatin rocks ne. Amma yana bai. Ina jan kamala. Rankin da Allah ki taimaka ki bani belansa mana. A gaskiya maganar bere ba zai yi ba. A halin da ake ciki yanzu an samu abokinka ne da laifin ta'amali da miyagun kwayoyi. Rankin a iya sanin abokina wallahi ba layinsa bane. Dan Allah ki ban dama yi magana da shi. Taimakan. Wai kai baka jin kunya baka jin tsoro ka zo wajen wannan abokin naka? Wato wannan shine listin nan kenan. Da wancan da aka kamo wancan satin? Da wannan satin. Ma mun saki mutum biyu sakamakon ba su da wani laifi. Okay. An rike su gaskiya bai kamata ba. Wai kai ba za ka shiru bane ka? Yallaɓai wayata tana ringin. Dan Allah yallaɓai ku taimaka ku bani. Wai wa faɗa maka mai laifi ma yana da wani damar ne. In kada yin fa wai nan zan fasa ta fa. Ai taimaka min za kai. To shikenan ka ci gaba da surutu. Ina ga so kake jikin ka faɗa maka. Ina tun zuwan ka ba mu taɓa ka jikin ka ba ko? Ka ci gaba ne. Dan Allah. Dan Allah yallaɓai ku taimaka ku bani wayan. Na san me kira na. Abinci? Ka san da abincin ka zo nan guri? Kai kuma na shiru fa. Ku taimaka min dan Allah. Waya ce mai amfani ga wayata dan Allah. Hello, my love. Yanzu kana ina?
daman ki sani idan kere na yawo zabo na yawo wata rana tabbas sai sun haɗu. Ki sani ba na tsoron dukkan wata halitta kamar yadda ba na fargaban haɗuwa da abokin gaba. Ke kin san na fi ƙarfin na yi gaba da ke, kawai dai yau na samu rana ce ta ɗaukar fansa. Na gode wa Allah da ban kashe miki kowa ba. Ladi, haka tun muna sakandare a matsayinki na seniority kika nakasta kanwata Aisha. Abin da kike zargina da shi na yi shi ne kamar yadda kowane siniya yake a secondary school. Amma ki sani ba na neman wata alfarma a gurinki, kuma ba na so ki danna hakkina ko na wani akan wata gaba da take zuciyarki. Yanzu dai ina fatan ba za ki zo neman alfarma ofis ɗina ba. Abba, me kai aka kawo kana? Babu wani abu da ni, wallahi masada ne kawai suka sa min ido. In ban da dalilin haka ma ba zan kasance a nan gurin wallahi. Ba wannan tambayar na maka ba. Me kai aka kawo kana? Ai, abin da na gaya miki kenan. Ma'aikata ne makiya suka yi min cune, shine suka zo kamar za su sai magani, shine kuma suka yi rabda ni. Magani wani irin magani kenan? Peace cough ne ba kawai, magani ne ba kawai na tari, kuma ba wani abu bane. Na fahimta. Wannan kama-kaman da kake ya tabbatar min baka da gaskiya. Ba na so ka rinka sa kanka a cikin irin waɗannan matsalolin. Abba kai fa ba yaro bane. Ya kamata a ce a yanzu ka fahimci menene rayuwa. Abba, gaskiya ba na jin daɗin abin da kake. A ce muna tare, amma kana aikata irin waɗannan abubuwa? Na ji insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa. Amma da Allah ki yi wani abu a sake ni mun bar ni. Za ka fita insha Allah. Ladi? Na'am. Mai da shi sel. Na ce mai da shi sel! Na ce mai da shi sel! Kamar Come on, let's go. Jakin a zaune kuma za a mai da ni sel. Ki wani abu mana dan Allah. Sel kamar ya. Dan Allah ki wani abu. Kai haƙuri. Ka je za ka fita insha Allah. Tashi ka bi su. Let's go. Binta, na fahimce ki, amma don Allah ina so ki min alfarma ku bani belinsa. A duk lokacin da kuka buƙaci da shi, zan da shi insha Allah. Mu ajiye duk wani abu da ya faru a baya saboda ya zama tarihi. A gaskiyar magana ba za ki samu belin shi ba. Masu rauni cikin mutane ba sa yafiya, masu juriya kuma suna yafiya amma ba sa mantawa, masu hikima kuma suna yafiya kuma suna mantawa. Su kaɗai ne waɗanda suka fi kowa cin riban hikimar da ke cikin haka. Haka ne, babu kuskure a maganarki, amma maganarki a nan ba za ta yi tasiri ba domin biyan bukatarki. Binta, na faɗa miki haka ne fa kawai domin ki wanke abin da yake zuciyarki na fansar bashin da kike bina. Binta, kin sani fa, na sani. Fiskof fa magani ne na tare wanda gwamnati ba ta yi doka akan sai da shi ba. Za mu je mu duba kemis ɗinsa mu bincika mu gani, saboda akwai irinsu masu kemis da suke tara irin waɗannan magunguna ƙwayoyi masu sa maye. Na yarda mu je a duba, amma duk da na san Abba mutum ne mai shegen son kuɗi, zai iya sara ne kawai don ya sayar wasu ya samu riba a kai. Kawai dai a shirye ki faɗi dukkan abin da ranke ke so saboda ki samu a sake shi. Domin irinsu suna duk da irin waɗannan magunguna kamar kemis ɗin shi kaɗai kawai ake sayarwa. Ba haka ba ne Binta.
tun da nake da ke ban taɓa neman alfarma irin wannan a gurin ki ba. Kuma haka shi ma na tabbatar ba a taɓa kama shi da laifi irin haka ba. Yanzu idan na baki belin shi, kumandan mu ya dawo, me zan ce masa? Ba beli nake so ki bani ba. Bincike kawai nake so ki tsananta don a gama kes ɗin nan da wuri. Amma fa idan muka same shi da laifi, ma'ana da miyagun ƙwayoyi, za mu kai shi kotu. Wace waya ne wani take wani ƙaran ne? Wayar wannan gaya ne wallah da aka kamo ɗazu da Peace Corps nan. Me yasa ba kashe ta ba? Ka san da yake ɗazu ya karɓa, ya yi waya da ita, to shine muka manta mu kashe ta, ba mu sata a silent a wannan lokacin. Ta ki sakuwa a silent, ka san dole sai an cire security kamun a sata a silent. Ko da yake batta ma idan caji ya ƙare da kanta za ta mutu. Sorry. Amin alaikum salam. Ya na ganki wani iri haka? Lafiya? To, lafiya ba lafiya ba za a ci. Me ya faru? Wallahi kin ga abba ne nake ta kiran shawara bai dauka ba. Bai dauka ba. Kuma lafiya? To ni ma dai abin da nake tunani kenan. Saboda tunda nake da shi ban taba daga waya na kira shi sau biyu bai biyo ni ba. Amma yau tun ɗazu nake kiran shi ya kai sau 20 bai daga wayata. Matsalan saurayi ɗaya kenan. Ke ma ki nace masa ki liƙe masa. Ha ba Salma. Da za yin faɗa miki damuwa ta. Ki ta sani a gaba kina min dariya kina cewa matsalan saurayi ɗaya kenan. Ai ko menene a ranki sai ki bar shi in zaki faɗa ma sai ki faɗa min a lokacin da ya dace. Sharifa kenan. Ai wannan lokacin shine daidai lokacin da ya kamata na gaya miki gaskiya. Domin haka ne kadai zai sake gane cewa Annabi ya faku. Dan Allah dakata Salma. Idan wannan abin ne ya kawo ki gidan nan, to ki tashi ki tafi, kawai ki bar ni da abin da yake damuna. Allah ya baki haƙuri. Ni duk ba ma wannan ba. Kin wane ke ji? Salma kenan. To ko kin manta wanda kika tsana din shi ya kawo abincin gida? Ni ina ruwana. Wannan ke ta shafa ni da ki kawo min cika ciki na. Ke kika sani. Wai Sharif tun ɗazu na ga sai wani huci kake na ganka duk aya mutse wai me yake faruwa ne wai da Allah? No, ai kawai ka san me abin da ya bata min rai ba mun yi da magana da kai cewar Jojo zai kawo min kaya ba a area su. Kawai na je wai unguwan nan na tsaya. Kawai wayan yaran special bai kawai da sun hau kai na su uku. What? Me yasa baka kira ni ba? Aba Alhaji ai babu daman kiran ne amma a hakan ma na hada su uku dan na ciwar su. Ka gane na nuna musu cewa ni ba sa'an su bane. Nuna musu cewa na fi karfin su ni ba sa'an su bane. Gaskiya nugus din nan ba su da hankali amma da su san sun tabo gidan rina. Kai? Ai in ga ma wani ai ido na idan ɗaya daga cikin su sai na illata shi ba. Kai. Ai wallahi da wannan lokacin ka kira ni ko? Wallahi da sandan hoki dan dauka in zo da duk wanda na samu wallahi sai na fasa mai kai wallahi. Ai in kere yana yawo zabo ma yana yawo don wari wata rana za. Wai to Sharif ya maganan birthday tafi da ne da mu samu shiga kuwa? Haba abokina kai ka san dole ji ai zamu min Jojo zai kawo min kaya gidan zai da gidan zai din kuma sai mu zuwa. Gaskiya ne amma ka san ba za same zai a waya ba fa saboda ka san su ne kirjin biki. Ba matsala na san zamu same ta a can ai. Kai in ban je wajen nan bai akwai matsala mutumi na. Gaskiya. Kai? Ina raba ka. Ba kyau. Kawata ki shirya mafita da wannan zaman kuncin da kike yi. Kar ki zo ki jawo kanki ciwon su. Na fa faɗa miki ni babu inda zan je. Kawai ki bani a gida. Kin fi son ki ta zama a gida cikin kunci? Salma, na farga na gaya miki ni fa ba za ni ko ina ba. Kawai ki da kike son ki je ki Allah ya kiyaye hanya. Ki ta zama bakin cikin namiji ya kashe ki. Wallahi ni dai ban san dalilin da zai sa ni ɗora kaina irin wannan mummunar kaddarar ba. Ai ko ba za ki gane ba saboda baki san me ake nufi da soyayya ba. Ba kuma na so na gane. Ni bar ma in zo ban miki gidan nan dan ni maganganun ki ba za su yi tasiri a kaina ba. Kin ga ma tafiya ta a ci zaman takaici lafiya.
Wannan wani irin kallo kike min kamar zaki haɗe ni. Oh, haka ma zaka ce ko? To yau kwanan mu nawa ba mu haɗu ba. Dan na kalle ka shine har zaka min togaciya? Ki hakuri kin ji? Wasa nake miki ba har zuci ba. Amma kin san ai ni kaina din gaba ɗaya ai naki ne. Ina gode. Yanzu bari in tashi in shiga ciki ina zuwa. To lafiya. To shikenan. Dai ƙara kira Salma. Hello Salma. Ya haƙuri wai kina ina ne yanzu? Lin 7 gidan zi. Okay to bara na shirya in yaso sai na zo. Okay to ki sauri mu ma za mu shirya yanzu. Sharif. Me ke damun Sharifa ne ba ta ɗaukan waya? Lafiya kuwa? It's unusual To, ni dai barin tashi mu shirya. Kin ga lokaci na wucewa. To, mu shirya zaki ce ni ma barin zo shirya. To. Lafiya? Na ganka a firgice haka? Lafiya kalau wallahi. Amma ba lafiya lau. Jikin Hajiya ne ya tashi wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, relax baby, relax kar ka sa damuwa a ranka kaji? Ba wani abu insha Allah. Allah ya bata lafiya. Baby dan Allah kar ka sa damuwa a ranka. Ina zuwa. Baby, na tura maka 150 ga 100,000 sai ka ba mu umma don Allah a lura da ita kar a batta a wahala kaji? Thank you very much. Na gode sosai wallahi. Gaskiya kina kula da ni sosai, na gode. Ba komai baby, kai din na daban ne a cikin maza. Na gode. Baby yanzu don Allah tafiya za ka yi? Babu yadda za a yi, ya kamata in tafi. Saboda dole na san suna jira na yanzu. Baby, don Allah ka saki jikinka. Tun da na karɓo ka daga gurin nan, na ga ka gagara sake jikinka baby. Kin san ba yadda za a yi hankali na ya kwanta in saki jikina. Saboda dole yanzu suna buƙata ta. Ya kamata a ce in ji. Baby yanzu tafiya za ka yi. Dole zan tafi, kin san dole suna buƙata ta. Baby za ka dawo gobe. Insha Allah. Ka min alƙawari? Of course ne miki alƙawari. Allah ya ba ta lafiya. Ka kula da kanka. Zan yi. Thank you. All right. Thank you. Bye. Baby. Baby. Jikina ya fara bani ciwo. Ba zan taɓa iya rayuwa ba in ba kai. Ba zan kuma taɓa iya bari in rasa ka ba. Domin duk duniya ku uku kaɗai na fi ƙauna a rayuwata. Tsohon mijina, ɗana, sai kuma kai. A baya na rasa tsohon mijina. Amma a yanzu zuciyata ba za ta taɓa iya ɗaukan nauyin rasa ɗaya daga cikinku ba. Wallahi baby,
duk wanda ya yi yunkurin raba ni da ɗaya daga cikin ku zan iya aikata komai a kansa, ko da kuwa kisan kai ne. Ko da kai ne kai yunkurin yin haka. Wannan shirin da kuke kallo kamfanin Rufai da Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin ɗan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci. Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau. Ni dai ka tura min kuɗi na. Sharif, hi. Yeah, Yani. Hi, Sharif. How are you? I'm fine. Zolan. Wow. Oh boy. Kai baba kolo. Ya. Ta bubbuga ta. Haufa akwai kaya kuwa? Oh boy. Tete. Nice one. Buga mun. Zai ai yar hannu na ce ai karkara. Na biyu ta biyu na Sharif, ina ka je nake ta kiran wayarka? Baka ɗauka ba kuma har yanzu baka koma gida ba. A'a ba Sharif din bane. Bara a neme shi a bashi wayar. Ke din wace ce?
ki yi haƙuri bara a neme shi a bashi. Waye ne Sharif a nan wurin? Sharif? Shi ne wanda ya tafi yanzu. O wanda ya tashi yanzu ya tafi nan ina. To bari in duba shi ana kiran shi a waya. Okay. A ba wancan mai madan fa. Saboda me? Saboda the environment and the situation. Amma kuma ai ko ban ɗaki ne ka shiga ka ɗaga wayarta saboda ka san ba a wasa da maganar iyaye ba. Ba komai, ni ma na gode sosai. Ina kika je ne ina ta neman ki me kike yi musu anan? Ya haƙuri. Kai haƙuri dan Allah. Ba matsala. Sampai hari nan fa. Na. Sannu ko? Na gode sosai fa. Ba ka damu. Me zai hana ki dan bani lamban ki koya? Lamba ta kuma? Me za ka yi da shi? No, zan dan rika kiran ki time to time na gaisa. Rashin. Wani suna zan sa? Sharifa. What? Sharifa. Sharifa. Sharif. Suna na Sharif. Haka na ji ɗazun a ta faɗa da ta kira waya. Mama? Daga kike? Ke ce mata na yi. Guy. Sai mu magana? A daidaita don Allah don annabi kai sauri ka kara sauri mana abu Allah da sauran da yake so ki tayi sama ne awa ka kara sauri don Allah ka taimaka don Allah da ya isa ka di sauri wani kini da biki sauri ba wallahi
Ni fa ban ga yarinyar nan. Da cin wani tada hankalinki. Yarinya ce karama? Gare ban mara dawa. Zai bata fasa ba zuwa nan gurin ba. To sai me? Da kyar tarako ne fa. Ai na ga alama da sauranta, amma nan gaba da ta waye tun da kin dauke ta kin kawo ta gidan zi. Ko ba haka bane? Wai na mutumin yake ne na ga tun da ya fito gida. No, karki damu. Idan Faiz ne yana cikin nan gidan. Na ke ganshi nan ba da daɗewa ba. Ko dai wata ya samu suka ja ni. Kina wuta. Got it. ganta ba? Ka so ta ba so ta. Ha? Za ka tana mun zuwa. A'a. Lalla wucin ba. Sun nan ba haka suke. Gaskiya ya ta fara mutuwa. Lalla goce an yara muke muga. A da ita kai nuna ka ganta ka gane sai. Ai masa ne mu kuma ba. Ni ban ga kowa ba masta. Ni ban ga kowa ba. Magan. Muna ga ni da ita bane. Da ce maka ban ga kowa a nan ba. Na brother. Faisal, na'am. Yanzu ne daidai lokacin da za mu zo mu kaddamar mu da wannan gayan. Za mu mishi dakan safarar iyago a cikin wannan club. A yi lalle wannan gayan lalle yau zai tabbatar da cewa ya tabka kuskure. Allah. Kuma ka ga yanzu a bege yana ga kaman a make ta gaskiya. Ai yau. Sorry. Ka san me zai fa Allah. Mi ta nan ne ko ni na shaka ta love me thing gaskiya ya ta fara kyau Boy, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boy, me aka maka? Hagunka za faɗa rawa faɗa. Hagunka. Yawa na. Yawa to yayi. Yawa to. Rashin. Na gode. Daga ina kike? To ga ina kike? Dama cin amana ta kike? Da ce dama cin amana ta kike? Abba ni kai kwara? Ya fi mari ma zan miki wallahi tallaki. Baron mutunci kawai. Daga ina kike na ce? Na ce daga ina kike? Islamic kingi da sun tana ta kira don karfar magani inda an sha jin haka na warke. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda ka sani suna na Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bayar ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu
domin samun sauƙi wurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin. Jume, Hatasha ta ji labari yanzu a Yusura. A'a, ko Hatasha za ta tashi yanzu za ta kai ta. Allah, Hatasha ta ce wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunanmu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin kankanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin kankanin lokaci ka rabu da wannan lalura cikin ikon Allah. Kamar mu tsaya mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin karfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo ku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada karfin cutar ka kamun mu dora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da fasara ɗangancewar gaba ko kuma sauran zani. Mun kawo ku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu dora kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsalar istinai over masturbation wasa da al'aura domin yawa kai bukata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya yi farma a jikinka, tantancewar gaba, saurin inzali, zafin tafan kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta